Na pagode. Na pagode. Ina pagode. Na pagode. Kai, Allah. Wai biki ne ko suna? Kai ka san shi ne? Awai dama baka san shi ba? Malam wai wa ka sani a nan gurin? Tuwo. Tuwo. Malam tuwo ka sani? Wallahi tuwo na sani. To ai wallahi yau sai ka da ku. Allah dan Ba tuwo ka sani ba? Ai tuwo ya kwace ka. dan Allah ku. Da